Barkanku da kasancewa tare da ni. Akwai wani faifan bidiyo da ake ta yawo da shi a saman social media, musamman a saman WhatsApp, inda ake yawo da bidiyo kamar yadda kuke ganin wannan foto shine alamun bidiyo inda kamfanin YouTube ba za su ba mu dama mu saki wannan bidiyo ba, saboda wannan yin haka kamar mun taka dokansu ne. Na farko to abinda nake so in sanar da mutane akan wannan bidiyo da ake yawo da shi, ake yada shi a saman social media, inda ake cewa jami'an tsaron ƙasar Algeria a cikin replay ko kuma a cikin jama'an da sun ka kama. To na farko yana son mutane ku sani wannan bidiyo da kuke gani da ake ta yawo da shi tare da wani audio a saman group duka na WhatsApp da kwant din ma mutane na WhatsApp, to wannan bidiyo gaskiyar lamari ba Alje bane. Duk wanda ya san jami'an tsaron a ƙasar Algeria ya san waɗanga ba su bane. Su da kama da jami'an tsaron ƙasar Algeria, amma ba jami'an tsaron ƙasar Algeria bane, ba su bane kuma ba nan Algeria ba wannan abin ya faru. Wannan abin ya faru ne a tsakanin iyakan Morocco da Espanya shine, kuma waɗannan da kuke gani ya kasance cewa ba wai iya 'yan Nijar bane kawai, da gwarawa da sauraronsu duka suna cikin wannan faifan bidiyo, waɗanda suke yunkurin tsallakawa ne zuwa Espanya, inda aka kama su aka yi yunkurin a dawo da su gida suka tattauna tarzoma, inda wannan abu ya yi sanadiyar a kuma su rasa rayukansu akan wannan rikici. Kuma jami'an tsaron ƙasar Morocco su ma akwai waɗanda suka jirkita akan wannan rikici, dalilin da sa kuga an musu wannan ɗauri kenan. Saboda sun tada tarzoma ne. Kowa ya sani in dai za ka bi iko zai ce maka ka bari a matsayin shi na hukuma, ba za ka fuskanci wani kalubale ba a saman shi. Tabbas na Algeria ana kamu kuma wajen ciwon abin da ake yi, kuma wajen ciwon kamin da aka yi, amma nan ƙasa Algeria gaskiya in dai sun kama mutum, abin da suke maka na walakanci za su karɓe ma kuɗi su amshi ma waya, shine wannan abin koken ma. Amma duka gaskiya ba su duka. In kaga sun duki mutum to ka tabbatar da cewa lalle mutumin nan shi ya ja ko kuma shi yayi wani abu wanda suka doke shi. Amma in dai haka ne babu lahin tsiya na zama kame na rufule, ba a dukan mutum, gaskiya ba a dukan mutum, sai dai in mutum shi ya kawo taurin kai, wannan kan suna kashi. In ka kawo taurin kai ko kuma ka kawo wani rikici tsakaninka da su to suna kashi. To suna waɗanga abin da ya faru da su kenan, tarzoma ce suka yi yunkurin dole sai sun tsallaka, inda har wannan abu ya kasance tsakaninsu da jami'an tsaro ya kasance kamar tarzoma, kun fahimta. To ina muku fata alheri. Saboda haka duk wanda ya ga wancan bidiyo to ya tabbatar da wannan bidiyo da ake kira ba Alje bane, kuma ya kasance cewa akwai gwarawa, akwai babu kabil da babu cikin wannan abin ga cikin wannan bidiyo da ake yawo da shi, ba wai 'yan Nijar bane, kuma ba nan ƙasar Algeria ya faru ba. Wannan ya faru tsakanin ƙasar Morocco da tsakanin Morocco da Espanya. Nan ne wannan bidiyo ya faru, ko BBC su rawaito, RFI, DW, duk da wanda yake sauraron labaran duniya yana jan abin da yake faruwa. To wannan bidiyo shi ne ke da alaka da wancan abu da kuka ji wadancan manyan kafin da suna yadawa. Ina muku fata alheri, yan uwa ku ci gaba da kai lakin din wannan bidiyo domin ya